Da alamu wannan karo ƙasar Saudiyya ta ci gaba da tsayawa a matsayinta wacce take kai tun farkon farin fari, wato ma'ana cewa ba za ta taɓa yadda ta yi normalizing ɗin relationship da ƙasar Yahudu ba, kuma har ila yau dai ba ta amince da ita a matsayin ƙasa ba. Saboda haka yunƙurin da shugaban ƙasa Amurka Donald Trump yake yi na cewa idan har suna so a ba su dama su kafa nuclear power plant su fara tace uranium a cikin ƙasarsu, wani na ɗaya daga cikin sharuɗa. Asali fa babu wannan. Tun farko ƙasar Amurka da ƙasar Saudiyya sun yi wannan yarjejeniya har sun saka hannu. Amma daga baya aka zo aka ga shugaban ƙasar Amurka ya yi tutsu, ya canza matsaya, ya ce a'a bai san da wannan magana ba, yanzu an dawo an ƙara canza yarjejeniya. Dole idan ƙasar Saudiyya tana so ta fara haɓaka uranium, dole sai ta amince ta shiga cikin Abraham Accord. Wato Abraham Accord da yawa mutane suna tambaya menene Abraham Accord. Wato wata yarjejeniya ce da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ne ya fara ƙirƙiro ta tun a lokacin mulkin shi na farko kafin a sauke shi daga baya ya dawo. Wanda ya yi yunƙurin duk wasu ƙasashe da suke faɗa da ƙasar Yahudu bisa abin da take a ƙasar Falasɗin, wai a dawo a koma kan wannan yarjejeniya. Ita wannan yarjejeniya da kuka an kira ta da Abraham, ana magana akan Annabi Ibrahim kenan, wato ƙasashe masu bi na addinin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, wato na gabas tsakiya su dawo su shiga cikin wannan yarjejeniya, a dawo a daina yaƙe-yaƙe, a zauna lafiya, ana kasuwanci, a buɗe harkar embassy da sauransu. Amma ba za a bar Yahudu ta ci gaba da ƙoƙarin faɗaɗa ƙasarta, ta ci gaba da mamaye Falasɗinawa. Jama'a kun ji wata magana nan. Za su ci gaba da abin da suke yi, ba za su yadda aka kafa ƙasar Falasɗina ba, kuma ba za su daina yaƙar ƙasashen da suke so su mamaye wani abu da suka ce za su kafa babbar ƙasarsu ba. Amma dai bisa wannan yarjejeniya a dawo a ci gaba da hulɗa. Jama'a ku ji wani tsabar son zuciya. Ƙasar Saudiyya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka yi tutsu, akwai tsirarin ƙasashen Larabawa da suka yadda, amma mafi akasari ƙasashen manya-manyan ƙasashen ba su yadda ba. To saboda haka yanzu aka zo aka yi ma ƙasar Saudiyya tayin wannan yarjejeniya. In ta amince to za ta sami wannan nuclear power plant da take so ta gina kuma ta fara tace uranium. In ba ta amince ba, ina dil ya lalace. Kun ji tarkon da aka ɗana ma ƙasar Saudi Arabia kenan, amma da alamu za ta tsallake. Sai kuma batu game da Peak House Mountain. Wato Peak House Mountain a yanzu haka ƙasar Iran ta tattara hankalinta, duk ta sace ga baki ɗaya uranium ɗinta ta mai da su wannan guri, wanda wannan guri ya fi safe, ya fi tsaro, kuma ana ganin cewa a wannan karo fa sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei zai wuya bai mallaki wannan makami ba. Zai yi wahalar gasken gaske. Saboda haka aka ɗauki matakin tattara komai a kawo shi Peak House Mountain. Abin da na yi bincike shi ne, kamar yadda na gaya muku, a yanzu dai a haka Amurka ko duniya babu wani nau'in makami da zai iya fasa Peak House Mountain. Maganar da ake yi a wancan karo ma an yi amfani da B2 bomber kenan. B2 bomber kaf duniyan jiragen sama na yaƙi babu kamar sa, wanda shi ne aka ce rada ba ta iya detecting ɗin shi. Da shi ƙasar Amurka ta yi amfani, ta zo ta kawo farmaki a Isfahan da Fado, ta so ta fasa waɗannan nuclear power plant ɗin, nuclear facilities ɗin. Amma shi ma a haka ba ta yi nasarar lalatawa ba. To shi kuma wannan da ƙasar Iran ta tashi gina shi, magana ake ta gina shi zurfin kilomita 350 zuwa cikin ƙarƙashin ƙasa. Sannan bayan kilomita 350 ɗin kuma sai aka yi wasu tunnel suka fasu guri kala daban-daban, da in ma ka zo ka caki setin entrance na shiga, to kuma daga nan ma cikin mita 350 ɗin akwai gurin da ya nufa wannan ramin, aka je aka gina wannan inda aka ɓoye waɗannan uranium ɗin. Babbar magana, an ce duk wani nau'in buka busta a duniya da za a yi amfani da shi, gabaki ɗaya zurfin abin da zai iya haƙawa shine mita 100. Kun ga akwai sauran mita 250 a ƙasa, sannan kuma an yi fortifying ɗin ƙasan ma ta yadda dai ba za ka taɓa iya mai wani abu ba. Saboda haka wannan shine matakin da ƙasar Iran ta ɗauka. Ana ganin cewa zai wuya ba ta yi nasara ta ƙera wannan makamin ba a wannan karo. Jama'a zan taƙaita, wannan sabon channel ɗinmu ne, ina so na mai da shi a matsayin backup ba bisa dalilai na tsaro, ko da wani abu ya biyo baya ya kasance dai ba mu rasa gabaki ɗaya ba. Muna da kafa wacce za ku ci gaba da neman mu, kuna ci gaba da bibiyan mu domin ci gaba da samun sahihan labarai da muka ɗauko muna kawo muku. Saboda haka wannan channel ɗin shine da za ku ga na yi amfani da asalin sunana, wato Abu Nusaiba. Idan kana bibiyan shafinmu na Rigas TV, ka yi subscribing na wannan channel ɗin, ka danna ƙararrawa bisa tsaro, kamar yadda na gaya muku. Idan wani abu ya faru za ku same mu a nan domin ku ci gaba da samun labarai babu yankewa a tsakaninmu da ku. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.